Salamullahi alaika rasulillah abban zahara, sanni gidan rahama annabi ni kaunar ka nake. Komai zan fara da sunan Allah zani biya, in yi salati gun rasulillahi silar shirya. Dan gatan Allah babu kamar ka cikin duniya, ko a gidan lahira bai yi kamar ka ba mai rahama. Salamullahi alaika rasulillah abban zahara, sanni gidan rahama annabi ni kaunar ka nake. Ni roƙon ka nake rabbi ka ƙara min shiriya, dan ahlul baiti ya'yan Fatima Sharifiya. Mun riƙe hanyar ku babu kamar ta wurin shiriya, jikokin manzo ni fa da san ku cikin raina. Shak Abdullahi Jilani kaunar su nake, Nasiru Alkabara in yasi kaunar ku nake, Kumaini da dan Fodiyo ai kuma kaunar ku nake. Sannu mijin zina sayyidini fa da kai na fake. Salamullahi alaika rasulillah abban zahara, sanni gidan rahama annabi ni kaunar ka nake. Annabi son ka muke rasulillahi jinin Makka, mai kyawun tafiya annabi mai kyawun fuska. Duk faɗin duniya annabi an yi ta domin ka, mu bautawa Allah gobe mu tashi a bayanka. Salamullahi alaika rasulillah abban zahara, sanni gidan rahama annabi ni kaunar ka nake. Kullum tunani na annabi yaushe zanganka, cikar burina ne annabi in yi ziyararka. Na je ne garin Makka annabi har a makwancinka, ranar zan yi farin ciki na samu cikar buri. Yabonka nake fata rasulu na yi shi cikin tsari, a dare ko rana na ganka kawai shi ne buri. Ƙaunarka tana raina rasulillah farkon fari, ni zan iya yin komai ga wanda ya soki ma'aikina. Salamullahi alaika rasulillah abban zahara, sanni gidan rahama annabi ni kaunar ka nake. Saminu ne SB kun san ba ilimi kaina, amma waƙar manzo a shado ya ce mini in ɗana. A ya sarki Allah ka kai waƙar gun manzo na, idan har ya karɓa na san za ta bi al'umma.